سيد المهدي إلى الناس مرسلا سيد المهدي إلى الناس مرسلا صل يا أزلي يا أبدي يا إلهنا على نبيك من إلى الناس مرسلا صل يا أزلي يا أبدي يا إلهنا على نبيك من إلى الناس مرسلا Sunanka na kira shi nake fada Allah da gunsa ba umma babu da duk lamunin kanin kaka daddada ya wanda ya aje mai cikin gyada karfin zaka ugun namu barbada baiwa da lamunin na kashin fida akan mu yi abugun abin bida huwa nabi lan nasi mursala سيد المهدي إلى الناس مرسلا dan wanda ka daga har ka haskake dukan duhu da rudu ya tsarkake ya kauda dukkan ƙarya ya haƙƙake dukan bala'i shine ya saukake a ƙarƙashinsa ne duk muka fake wajen ruko da shi ba mu yi sake dukan isa ta fili da tafake ka bashi har karama mu bajjala سيد المهدي إلى الناس مرسلا sannan da ɗau salatin kaza sana ga ɗaha mai ɗabi'a muhassana da alihi sahabban rabbana kamar sunana zara umumina da azwajihi ummahatina da auliya unasa da shehana jilani har da tijjani gausuna alkabari maso ɗaha murtala سيد المهدي إلى الناس مرسلا lalai da kai masoyin mu marhaba barka da sauka ya misalin gabara huku ya rahimu muji ta ba wani gudan da ban san kamar sa ba baiwa ta rabbi kai ne ka sha gaba dukkan alam a bayan kana gaba Allahu in ya bayar ka rarraba kai ne ka amsa dukkan masaila سيد المهدي إلى الناس مرسلا tilas mu so shi dan shi ya tsaftace dukkan umurna har mu kai fice da duniyar mu ta zama karkace abin cikinta ya zama birkice manyan cikinta sun zama haukace ga masu zamba kifce da ya fice ai masu zamba kifce da ya fice ya zo ya ce si wallahi la ilaha سيد المهدي إلى الناس مرسلا ga haihuwar isasshen da ya isa don tafi duk da ba wanda ya isa an haifi wanda komai ya durkusa gabansa ya tahiya kamar asa almustaqimu ne babu lankwasa na yi shela dangi mu warwasa na yi shela dangi mu warwasa biki na maulidi ba mu shakila سيد المهدي إلى الناس مرسلا tilas mu so shi dan shi ya tsaftace dukkan umuruna har mu kai fice da duniyar mu ta zama karkace abin cikinta ya zama birkice manyan cikinta sun zama haukace ga masu zamba kifce da ya fice ai masu zamba kifce da ya fice ya zo ya ce si wallahi la ilaha